suna fasin ni dai ba gana ba rana ba su gana ba cancanci wanne ne za a yi ne shi wanne ne ba za a yi ba ga amarya ta sai ta mata ba kuma mara gida ba hajja hamsa uwa Sunana Maryam Yahaya. Barkanku da zuwa duniyar Amir TV. Idan wannan shine karanku na farko da mun fara kalle-kalle shirye-shiryenmu, ku danna mana subscribe, sannan kuma ku danna mana kalaurawa. Ku ci gaba da kallon sababbin shirye-shirye.